Me ya same ki in gani? Yau nika shirin ganin mamaki. Ke wai miki ciki? Ki gaya min wa'i miki ciki. Kan ki manta hawa mamanmu amana ta ban min ke a hannuna. Ki faɗa min wa'i, abu ba za ki faɗa ba? Bari ki gani. Ki gaya, ko in kashe ki a cikin gidan. Aminu. Ki gaya, wani Aminu? Aminu? Ai koyo za a yi kaza uba a gidan nan babba ko ba karama ba. Ai koyo za a yi kaza uba a gidan nan babba ko ba karama ba don wallahi sai na tai na kira uwa tai duk bala'in da za a yi sai dai a yi sai na ji dalilin da isa me ki miki ciki tabbatar haƙiƙa bari ki gani. Ina mama Aminu take? Mama Aminu? Mama Aminu? Ina mama Aminu take? Ina take? Wani shi da miki magana ki fito mana.